Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatan alkhairi ga kowa wanda yake a cikin wannan duniya. Alhamdulillah. Har yau dai muna akan lokacin namu na 'ya'yan Hausawa wanda muka ce za mu fara. Wannan duk kawai dai irin mu ba ma mu bane za mu fara. Taƙaice ba ma mu bane za mu fara. Akwai masu farawan suna nan. Lallai ne sai an yi ɗayan biyu a dukkanin garuruwanmu. Ta'addancin Arewa ya tsaya ko kuma in ce a samu sauƙin shi, a san yadda za a yi masa. Yaya ta'addancin Arewa zai tsaya? Ɗan Arewa ka tambayi kanka da kanka. Yaya ta'addancin Arewa zai tsaya? Za ka fito ne ba ka da bindiga, ba ka da komai, ka je ka tari mai bindiga wanda yana da ammunition fiye da tunaninka, da haka ne zai tsaya? Kana zaune da ubangidanshi a cikin gari? Canza tunani. Hukumanka waɗannan wanda su ma ya suka iya da rayuwansu ake tunanin su ne, su ma ba a ba su dama ba, ba a ba su wadataccen abin da zai amfanar da su da rayuwansu ba, wanda ko sun ba da ransu da jininsu daga baya za a yi alfahari, su ne za su je kawai su yi ta ba da kansu ana kashewa, wai abu ya tsaya? Wallahi ƙarya ne, ba zai tsaya ba in dai haka ne. Mu fara canza cikin gari, mu canza madafun iko, mu canza sarakuna, a sa mana masu kishinmu wanda idan an kashe mu za su ji kaman an kashe 'ya'yansu, idan an kama mu za su ga kaman an kama 'ya'yansu. Shi ne, ka gani akwai ɗan babban da aka taɓa kamawa bai yi iya ƙoƙarin shi ba, ana ma kama 'ya'yansu ne? Wallahi ba abun mamaki ba, akwai wata abu, brother na ne cikin family ɗinmu, shi Fulani ne, duk da ba na son kama sunan wani, yana ɗan irin jin Fulatancin nan. An zo irin suna daji, ana mai kiwo yana ta lura da su, yana ta lura da su, to kawai sai yake mai magana a Fulatanci, yake cewa kai muna aiki kai ba za ka taya mu ba? Wai shi ne yake mamaki, oh wai kai ma Bafulatani ne? Kana jin Fulatanci? Ya ce ai shi Bafulatani ne. Ya ce ga ka baƙi kaza kaza. Ya ce to wallahi ku bar wajen nan, sabida yanzu haka kusan a target kuke. Nan shi ɗin yake faɗa masu yana lura da su ne za a zo a tafi da su. Mutum ɗayansu da ya yi Fulatanci sun yadda wannan ɗan uwansu ne, duk kingin ma sun kuɓuta. Sannan a ce mana wannan ba yaƙin ƙabilanci ba ne? Yanzun zai kasance za ka gani za su kama nasu kenan? Sai dai wanda ya musu tsaurin kai ya ce shi ba zai bi su ba, zai yaƙe su, shi ne wannan za su ja mashi kunne. To wannan shi ne asali na farko, ya kasance mu Hausawa muna da wajen kai ƙara namu na 'ya'yan Hausawa, wanda ya kasance jininmu ne, ya san zafinmu, ya san ciyanmu, wallahi daga sama har ƙasa mu canza komai. Mu yi iya ƙoƙarinmu, ba abin da ba ya yiwuwa, kuma kar ka ce wai in ka fara abu sai da ranka abin zai ƙarasu, sai da ranka abin zai yiwu, ko bayan ranka in dai har alkhairi ne in sha Allahu zai yiwu.
Kar ka ce dole kai yanzu, ai in na fara yin wannan abun ma ai ba zan cimma gaci ba. An fi mu ƙarfi, an fi mu iko. Ƙasashe nawa suka yi haka gasu sun zama sun yi girma. Ai duk wanda ya ce ma in ya fara abu wai shi yake buƙatar sai ya ida wannan abun, zai ba kanshi wahala ne. Fara abu da niyyar ko kai nasara ko waninka ya taso ta ƙarƙashin ka yayi nasara a kan abun. Ba mu fara don mu daina ba. A gyara ko kuma mu ci gaba. A gyara ko kuma har ƙarfinmu ya zo mu ma mu gyara. Mu gyara wanda ya ƙi gyarawa. Allah ya taimake mu. 'Ya'yan Hausawa.